Masu sauraronmu barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu mai suna ƙasar Hausa. Mai sauraro na da damar bibiyanmu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook a ƙasar Hausa, Instagram a ƙasar Hausa, Twitter a ƙasar Hausa, Telegram da dai sauransu. Sannan mai sauraro kan iya bibiyanmu ta shafin mai suna ƙasarhausa.com. Sannan mai sauraro a yau za ku ji gwamnoni 5 G-5 ɗin nan sun bayyana makomansu domin ƙarƙare makoma kan kujerar shugaban ƙasa a shekara ta 2023. Gwamnoni 5 nan na PDP da suka fusata za su zauna da ɗan takarar shugaban ƙasa na inuwar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu. Mujiwar ta rawaito cewa wata mijiya mai kusanci da tsohon gwamnan Legas ta ce mutukar ba a samu sauyin bazata ba, taron zai gudana ne a ɗaya daga cikin ƙasashen Turai. Mujiyar wacce ta miƙa bayyanannen ainihin ranar. Mujiyar wacce bata bayyana takamaiman ranar da ganawar ɓangarorin biyu za ta ƙara ta ƙara da cewa an shirya ganawar ne domin ƙara jaddada yarjejeniya kan zaben shugaban ƙasa a shekara ta 2022 da gwamnonin 5 wacce ta bayyana. Waɗannan taron ne na gwamnonin da ake kira da tawagar gaskiya ko kuma wadda aka fi saninsu da G-5. Bayyana ɗan takarar shugaban ƙasar da za su aiwa aiki a shekara mai kamawa. A gwamnonin 5 sun hada da Nelson Wike na Rivers State da sai Mekinde Oyo State, Samuel Ortom na Benue State da Oki Ezu Abia State da kuma Ifin Oba na Enugu State. So Allah ya kyauta. A madadin abokan ayyukanmu Malam Kabiru Kebi, Adamu Sa'id ni Awwal da na shirya kuma na gabatar nake ce mana saduwar alkhairi.